Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, MKK ka fito ke? Wallahi da yake ka san mutanen nan harin magarba suka kawo ja. Kai dai bari tsakaninmu da tsohon nan sai dai kawai. Allah ya isa Buhari, Allah ya isa. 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 Ya Ubangiji ka haɗa mu da masoyanmu, ko cikin duhu mu ringa gane maƙiyanmu. Tabbas an yi ɗoɗar amma fa mun ci ubanmu. An ce mu yi baba wai shine zai taimake mu. Ta kai mu fagen muna buƙatar a cece mu. Laifukan mu sun yawa, Allah ka gafarce mu. Sai mu koma mu tunanin me ke tanadin mu. Kar mu biyi babu nan da can mu ci ubanmu. Burin maƙiyanmu su kawai su ga bayanmu. Ana kashe mu gonakanmu har a gidajenmu. An kwamushe dabbobinmu ana ta kwamushe mu. Yan batsare yau muna kuka da idanunmu. Kai mutumina, ina gidan yarinyar nan jiya muka fara jin halbi. Bari kawai ni ma fa malam na cikin an sa hadda sai ga mutanen nan ta kai na malam ya bada gudu yana ta Allah ya isa Buhari, Allah ya isa. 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 See terrorists then they kill our people. No action is taken by the government, but the people say there is security in town. Fight fire with fire, we need security. Run to not to make a right, Baba, you know that. You think you all teach yourself, God no go leave you. An ce mu yi Baba next level zai taimake mu. Mun yi Baba first level yunwa ta so ta kai mu. Babu kuɗi ba abinci babu zaman lafiya. In mulki ne ke ruɗanka to ina fir'auna. Mulki ne ke ruɗanka to ina fir'auna. ah mutumina dan motso mi garin mana. Haba kana bifa da yawa. Tun farko an yi kan mai tsohon nan muka nace. Ha, ba ga irin ta nan ba, gobe ma ku ƙara. Oke, to da kai da shi. Allah ya isa Buhari, Allah ya isa. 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 Allah ya isa Buhari, Allah ya isa.